Tumi mu ne kuɗi kuma mu ne wanka. Ku tashe shi dan uwarsa. Kai tashi dan iska. Wa kake nuna bindiga? Ina dan Najeriya kana wani doda na mun bindiga. Idan uwarka a wace ƙasa muke? Rana ba ta dalle. Yara za ku yi albarka. Sele ba ga kuɗi ga wanka. Ga kuɗi ga wanka yara. Za ku yi albarka. Waldan yara. Man na gabe. Second na be. Biga do me. Biga do me, I do you. Second na best. Touch me, I touch you. Biga do me, wana. Za ka yi albarka yaro. Ga kuɗi ga wanka. Mu ne kuɗi kuma mu ne wanka. A ci gaba da ka faɗa duk inda kake so yaro. Na gode. Well play. Za ku yi albarka. Wallahi in dai kuɗi ne da wanka sai an jira a layin nan. Ku kun sani. Well play, well done. Rana ba ta dalle. Kuma wannan hira ta tanye ta ki garewa. Oga gashi nan mun kawo shi. Kun kawo shi kenan. Kuka bar shi yake bacci ku tashe shi dan uwarsa. Kai tashi dan iska. Nan wajen bacci ne? Kai da Allah komo. Wa kake nuna bindiga? Ina dan Najeriya kana wani doda na mun bindiga. Ai da ni da gawa duk ɗaya. Da haka kama daina nuna mun. Kama janye ta. Da Allah. Ka san kana ina ne? Baya ji. Ilaha illallah Muhammadu Rasul. Kamar Dan uwarka ana ma magana kana gaya wa mutane ba ka jin tsoron bindiga kai dan Najeriya ne dan uwarka a wace ƙasa muke? Mu ma 'yan Najeriya ne ma ci uwarka yanzu nan. Ba shi waya ya sa mana lambar babansa. Kira mana babanka. ya mutu. Baban naka ya mutu? Kira mana babarka. Ba ta da waya. Kai. Waye ma kalar wanda za ka raina wayo a wurin nan. Mu ce maka ka saka mana lambar uwarka ka ce babu ta ubanka babu. Oga ba nan fasa masa kai. No, jale shi. Ba kai ne sele ba? Ni ne mana. Wai kai ba ce mana kai wannan yaron dan Alhaji bane ba, yaron suna da kuɗi. Babansa ma a area mai na gidaje 30. Oga. Maganar nan fa da kaji yara suna faɗa min sele fa asali ta ɗauka. Yawwa, sele da kake gani suna na Sale sai ake ce min sele. Na abbreviation din shi ya zama sele. Batu kuma na gidanmu da kuɗi magana gaskiya packaging ne kawai ƙarya ce. Ka mana ƙarya kake cewa kai sele ne har kake cewa babanku yana da kuɗi ka sa muka sha wahala muka kawo haka nan gurin ko? Kai, oga. Ku je ku rike kafafuwansa ku sake shi ta benan nan yayi ƙasa. Ba za a jira a daidai. Kai. Oga. Oga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Oga. Kyale sa zo. Me ya magana ka ta ƙarshe? Haba oga. Yanzu ka ga da a kai ni a kashe ni a banza. Da shi ne na ce magana ta yanda za ta zama ta ƙarshe. Da ka samu ka ɗauke ni aiki. Ni ma a dinga bin makamin nan. In ka ce in kai ma zan kai ma dan ba imani ne da ni ba. In ka ce in karya zan karya. Ni duk abin da ka sa ni zan yi. Ba na buƙatar kuɗi. Kawai abin da zaka mun oga
ka raba ni da abinci kullum samu rana dare in dai zaka ciyar da ni to wallahi zan bi ka. Jalof ce matsala ka kawai a baka abinci ka ci. Me ta ce matsala ta? Ma matsala ku iyale. Ka gane ba shi wannan injin ka shiga ka ɗauko wani. Ku zo mu fita mu je mu samu ɗan masu kuɗin gaske amma da ka ci uwarka yau. Kai, haka ake riƙe bindiga? Haka ake riƙe bindiga? Riƙe ta da kyau. Haka. Nan sama, nan ƙasa. Ka rike? Haka. Dan za ka rabu haka. Ka sa hannunka, ka gane? Okay. Da ka mata riƙon fartanya? Wato na gane. Kamar haka ko oga?